To masu sauraro assalamu alaikum, Shehu Usman Salu ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na labaran asuba wanda a cikinsa za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya zama tilas a ɗauki matakin ƙara farashin litar man fetur don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin Kano ta sanar da ɗage ranar komawa makarantun firamare da sakandare zuwa wani lokaci da za ta sanar nan gaba. Musamman ɗalibai da iyaye fatan alkhairi da sanar da su cewar kamar yadda sanarwa ta gabata da mun yi niyyar za a buɗe makarantu gobe da kuma litinin ga makarantun je ka dawo, amma sakamakon wani abu da ya taso na gaggawa an ɗaga wannan ranar kuma makaranta wa za a sanar da sabuwar rana nan ba da daɗewa ba insha Allah. To za ku ji ƙarin bayani. Sama da mutane 500 ne suka rabauta da tallafin kayan abinci da makwanci waɗanda suka gamu da ibtila'in ambaliya da rusau a damunar bana a Kano. An ba mi shinkafa da masara da magi da bargo da tabarma gashi a gabanmu. Ibtila'in rusau ne na gini a ƙaramar hukumar Minjibir Local Gamma. An ba mu kayayyaki kamar su shinkafa, man girki da magi da abin shimfiɗa na kwanciya da na rufa. Gidajenmu sun rushe kuma Allah ya kawo mana ɗauki ga shinkafa da masara an ba mu da mai da kuma barguna da tabarmi. To muna tafa da ƙarin bayani. Daga ƙetare kuma shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA ya ce akwai yiwuwar Rasha ta yi amfani da makaman nukiliya a yakinta da Ukraine. To gaba kaɗan cikin labaran muna tafa da batun labaran wasanni inda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagle ta lallasa takwararta wato da ke ƙasar wato takwararta da ke Benin da ci 3-1 a wasan farko na rukuni na 4 a neman shiga gasar kofin Afirka da za a yi a Morocco a shekarar 2025. To yau muna Lahadi 5 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1446 bayan hijira daidai da 8 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya wanda za ku iya kallon su yanzu haka ta shafinmu na Facebook a Premier Radio 102.7 FM ko ma ta intanet a premierradio.ng. Bari shirin labaran asbahin ya somo da sha'anin tattalin arziki wanda ke da alaƙa da tsadar man fetur. Da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi martani game da tsadar farashin man fetur inda ya bayyana cewar ya zama wajibi a ɗauki tsauraran matakai domin samar wa Najeriya ci gaba. Tinubu ya bayyana haka ne a birnin Beijing na China jim kaɗan bayan ganawa da wasu 'yan Najeriya. Ya ce ya zama tilas a ɗauki matakin